makaranta. Mutane iri biyu ne, wani yana rayuwa ne don ya ci, wani kuma yana ci ne don ya rayu. Ko ka gane bambanci tsakaninsu? Karan dawa yana sunkuya ne idan yana ɗauke da alheri. Idan yana fanko sai ka gan shi tsaye ƙyam. Ba kowane mai ɗaga kansa ne ya cancanci jinjina ba. Kada ka sa ranka cewa mutane duk za su so ka. Zukatan mutane a kullum cikin canji suke. Abinda suke so yau, shi suke ƙi gobe. Mutane uku suke kewaye da kai. Mai son ka tsakani da Allah, wannan ka mutunta shi. Da makusancinka, amma yana ƙyashinka, wannan ka yi hattara da shi. Sai maƙiyinka wanda baya ɓoye jin haushinka, wannan ka roƙi Allah kariya daga sharrinsa. Kana da girma a idon mutane matuƙar baka nemi abin hannunsu ba, da zarar ka nema shi kenan girmanka ya faɗi.